Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Isa Garba Kawo. Duba da yadda 'yan sandan jihar Kano suke ba da gudunmawa na karkade dukkan wani bata gari da suke wannan jihar da ma wajen jihar nan, na ga ya dace kuma a matsayina na kafinta wanda nake sana'ar furnitures, ya dace in ba da tawa gudunmawar. Duba da yadda za ka ga others 'yan sanda na sauran jihohi, za ka ga a jikin standing podium ɗinsa akwai logo da sauransu da waye. To mu a bisa irin basira da Allah ya bamu, muka ce bara mu yi amfani da mu basira domin mu yi namu standing podium din wanda za mu sa logo da sauransu wanda za a kawo wa 'yan sandan jihar Kano. Duba da irin aiki da suke ba da ba rana wajen karkada dukkan wasu bata gari ko kuma wasu bara gurbi da suke wannan jihar, saboda an ce dama Kano ko da me ka zo an fika. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Baka gabatar da abokinka ba ustazu? gabatar da ni. To zai ko sake rai. Ai shige gabatar da kanka ba. Ni sunana Abubakar Sabi Isaac, wani abokin Malam Isaac Garba Kawo ne. To ya kamata mu ga me ya ce ko ba. Sannan daga Ilyas Furnitures muka hada wannan abu. Duba da ita ce sana'ar mu kuma da ita muka dogara. A wani wuri Ilyas Furnitures? Ka san me yake cewa na ya kusa aure? Muna kawon Alhaji Sani, daga kawon Alhaji Sani a nan muke Ilyas Furnitures, a nan muke aikin dukkan kayan furnitures, gado, kujeru, office table, interior decoration da sauransu. To Allah ya bada sai ya kamata a bude ko? Gaskiya ne. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A tabbas ba abin da zami sai dai godiya. Kaga mutum yana irin wannan sana'a, ya duba abubuwan da muke, yayi kishin jiharsa da kishin tsaron jiharsa ya kawo wannan, sai dai mu taimako a dora alkhairi, ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Amma na tabbata muku da cewa wannan abu da kuke yi yana ƙara mana ƙarfin gwiwa dan ganin cewa kowa ya tashi domin ganin cewa ya taimaki tsaro. Insha Allah ba za mu ba kunya ba. In Allah da za mu ci gaba da aiki insha Allah da yardar Allah, kuma da taimakon al'umma kamar yadda muka ɗauki alƙawari zami. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma kamar yadda wannan matasa suka rike sana'a, za mu ta musu addu'ar ubangiji Allah ya ƙara bunƙasa samun su, Allah ya ƙara taimakawa. Sannan kuma jan hankalin mu ga mutane shine mu san cewa fa kamar yadda sun yi abin da ya shafi tsaro ba iya na jami'an tsaro bane, abu ne na al'umma gaba daya. Idan muka tashi muka hada karfi da karfe, insha Allah za mu ci gaba da samun ingantaccen tsaro, kuma za a ci gaba da gyara alaka tsakanin 'yan sanda da al'umma. Muna godiya da saka da alkhairi. Wani abu mamaki, akwai kamu da muka yi yau. Muna ta ce muku akwai wani kamu mun dan yi shiru. To yau insha Allah a gaban wannan zaka ga bai girma ko bashi da 'yan sanda ya gabatar muku da abubuwan da wasu ma suna ta tambayar mu kamar ya zama wani almara. Ka sai idan muna aiki ba magana muke ba, mu aikin me za a tabbatar da tsaro, ya za a samu nasara. Duk wani surutu da ake sai mu shiru dan ganin cewa an zauna lafiya. Jama'a assalamu alaikum, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Wannan ai sai na rakiya.